Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Abdul MDK, na sake dawowa daga kasar Egypt. Yawwa kai. Wallahi ni abun nan ma ya ban dariya wallahi. Dama Hausawa sun ce ai ita hasada taki ce. To Allah DJ AB ya ka gani. Wannan hasada da ka dan gwada wa Mahrez wacce ta ja har yazo yayi waka ko yake zagi ko yake wa da Allah ya ka gani. Ya ka gani dan girman Allah. A kwana a tashi yanzu ne ya zama. Yanzu social media wa ake magana yanzu. Wallahi yanda ake maganar Mahrez ba a maganar ka a halin yanzu. Ina gaya ma. Yanda ake maganar shi ba a maganar ka. Ina ne TikTok, Instagram, Twitter, Facebook, kai ko ina ka ratsa Mahrez number one. Number one din yana nema ya zama number one din na gaske. Kai bari ka ji, na san a zuciyarka zaka ji da ma ka dora shi a wannan flag. A madadin a ce ka ki dora shi ya zo irin wannan sunan. Ya zo irin yana yanzu ya fa zama influencer fa yanzu. Yanzu ya zama influencer ina gaya ma. DJ AB idan za ku yi abu kuna ji ko wai misali ko in kuna tunanin hasada za ko kai yaro ya kamo ku ba irin wannan za ku yi ba. Ba a fitowa da yaro tsana wai kirikiri a nuna mar tsanan shi ko wani waye. Shi Allah ba ruwansa kaji ko Allah baya bacci wallahi. In Allah ya tashi yin abinsa ba wani wanda isa yi inkari. Kamar yanda kai ma Allah ne ma kuma wallahi ni DJ AB kaji ko waƙoƙinka ina jin daɗin su kana burge ni amma tun da kai wannan abun kawai ni naji kawai naji ka dan fara sare min wallahi saboda ni duk yanda na kai da kaunar mutum in dai zan ga na gaya ma baya son na ƙasa da shi wallahi zan ji ni ma bana son shi Allah wallahi wannan ba kawai ka gane DJ AB kana ji da Allah ka gyara don girman Allah DJ AB wannan abin da kake gaskiya bai dace ba a matsayin ka ana ganin